Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasance da ku a wani sabon bidiyo insha Allah. Yau bidiyo mu zai magana akan wani setting, akwai wani sirri a cikin setting saboda ba duk mutum ya san da shi ba insha Allah. Saboda akwai wani yanayin da kaga mutum sai ga mutum da a fare shi idan ya shiga cikin rana to ba za ta ƙara haji ba. To ya kamata ta ƙara haji to ita ba ta ƙara haji. To insha Allah shi zan gwada muku wannan yadda za ka yi ka gyara wannan matsala insha Allah. Ka gyara wannan matsala da kanka ba sai ka ba wani ba insha Allah. Saboda akwai wani sai ga mutum ya kamata ce ta ƙara haji ko ta rage haji to ba za ta rage ba kuma bai sai ina ne ya shiga ya gyara wannan setting ba. To insha Allah ku zo mu ciki wannan bidiyo za ku ga yadda za ka yi ka gyara wannan matsala da kanka a kowace waya ta Android insha Allah. Muna wa alfama idan yau ne sabon zuwanka wannan channel Adarawa TV to muna roƙon ka danna mana subscribing, ka mana liking na bidiyo, ka yi sharing da uwa da amana saboda kowa ya amfana insha Allah. Kaman in ka shigo setting haka idan ka shigo za ka zo nan wannan SSC da ka shiga. Idan ka shiga nan kun gane shi wannan ɗigo gashi blue gashi saboda waya daban-daban ne. Akwai wata waya nata mai girma na kamar irin wannan na ƙasa to za ka gani shi nan kamar haka. Yanzu kun ga in ni rage shi haka kun ga ta shiga duhu kun gani ko, amma ina taɓa shi haka kamar haka kuna gani kun ga ta ƙara haske da kanta saboda tana cikin inda kamata ta ƙara haske. Tana cikin inda kamata ce ta ƙara haske. To ba sai ka jawo saman nan ba, nan sama ka ja wannan gashi ka ƙara haske ko gashi ba sai ka ja shi da kanta za ta ƙara haske. Idan ka shiga take son ta ƙara haske ko ta rage insha Allah. Wannan shine gashi wannan idan ka mai idan bai da wannan tambo gashi sai ka mai tambo wannan. To ta haka duk inda ka shiga cikin rana ta rage ko cikin duhu ta ƙara ko cikin yadda ya shiga. Saboda sai ga mutum da a fari inda ya shiga cikin rana sai ya ta dibi kan nan ya ja sama ya ga menene yake so ya yi a waya ta insha Allah. Wannan shine setting da za mu gwada muku insha Allah. A yi liking na bidiyo insha Allah saboda yawan amana arziki kowa ya amfana. Muna godiya sosai insha Allah.